Shiruwa ayi mugani wajin ya daga nan wani siyasar banzuce ta sani
uwa halin rayuwa sannan kuma ya dauke duka nauyi ba damuwa yace aiwa kar da zaka amfanar da yan uwa alhaji mun tare san ka ku kira shi da dan uwa mutum mai daraja da kokari ga kuma kwarjini gudin ya da kanin wani siyasar banci ta sa nake da datin tintini akwai yan nan kan wuta akwai wanda suke da gaske kowa yayi mu gani gudin ya da kanin wani siyasar banci ta sa nake da datin tintini akwai yan nan kan wuta akwai wanda suke da gaske kowa yayi mu gani gudin ya da kanin wani siyasar banci ta sa nake da datin tintini